Gafara 'yan talakawa. Sarki ya gaishe ka waziri. Sarki ya gaishe ka wambai. Sarki ya amsa wakili. Aga maji daɗin sarki na farko. Sarki ya ji gaisuwa ya amsa. Sarki ya ji gaisuwa ya amsa, magatakarda. Waziri, Allah shi taimake ka. Ya labarin al'ummata. Alhamdulillah, al'umma sai godiya suke bisa mulki na adalci da yake gudana a wannan gari. To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi taimake ka. Sarauniya ce ta ce ne maza na zo na sanar da kai tana buƙatar ganin ka a ciki. Allah shi taimake ka. Kana son ta gani? Ina harkar fadan, ina harkar al'umma. Maji daɗi na ɗaya. Ka je ka gaya wa sarauniya ba zan zo ba. Sarauniya fa nake nufi, ba mamaki baka ji da kyau ba, tuba nake. Ni ma ita nake nufi. Ka tashi ka bani wuri. An gama da tashi ka tafi. Sarki ya ce ba za ya zo ba. Ku ji min irin wannan shashancin. Kawai ke dan kina sarauniya matata. Dan biyan bukatar kanki. Ina harkar al'umma, ina harkar mulki. Ina mulkan al'umma ki zo ki ce wai tashi a fadar gida in same ki. An gaya mata irin mazajen ne da ake juya su duk inda haka dama. Ƙarya ne. Ni na fi ƙarfin gidana. Na fi ƙarfin wata mace. Ranki shi daɗe. Daga fadan mai martaba nake. Na je na same shi, na sanar da shi saƙonki. Babban abin bakin cikin cewa in zo in sanar da ke ba zai zo ba. Shi sarkin ne ya ce ba zai zo ba? Ba wannan ne ma babban abin bacin ran ba. Yadda ya kare miki ta uwa ta uba a gaban al'ummar fada. Har tarihin kakanmu dan tsugudi da hede ya mai tatas wai baki isa da shi ba. Kuma babu yadda za a yi mace ta taka shi. Wani abun bakin ciki shine ya ce haƙuri yake da ke. Yanzu yana nan ya fara yan gane-gane da yan ɗauke-ɗauke a cikin gari. Allah ya ji. Ba damuwa, je ka zai zo ya same ni. An gama da shi, dan ki shi daɗe, a huta lafiya. Kai, bari ba ku shawara. Kai umarni, duk cikin ku wacce matarsa ta masa izgilanci, rashin kunya, ko iya yi, ko girman kai. Na ba ku dama. Da umarni, na kaɗa mata ɗan karan duka. An gama. Ko ku ji bane? Allah ku ci zuciyarka. Kar ku yarda matanku su mai da ku abun wasa. Duk macen da ta maka kankara kamata na itace. Wannan haka yake. Sarki ya halatta bugun mata amma marasa kunya. Ni da ganin nan ni ƙarya ne mace ta juya ne. Wane ta? Dan tana sarauniya?
magana ka karfe. Ina sarki? Magana ka karfe. Kar ku yadda matan ku sare na ku. Kai idan matarka kada ke ta bai yi ba. Bata gyara halinta ba. Ku sake ta. Ya na gaba ku ansa ba. Allah shi sarki. An gama. Allah Allah ya taimaki sarki. To wannan shine daidai. Kar ku raga mata. Ku bi halina ba na daga musu kafa. An gama. ranka. Wan bai. Ranka ne. Ya labarin damunar bana. Ai Allah ya taimake ka damunan bana alhamdulillah. Amfanin gona yayi sharshar. Dan shekara da yawa ba a taba samun damuna mai albarka irin wannan ba domin amfani ya wadata mutanen. Uwar gida sarautar mata. Baki damu da kowa ba, an damu da ki. Ki taka ruwan zuma ki yi tsartsi. Mace ɗaya tankar da dubu. Yaki madarar da ke gudana a cikin muƙwallatan zuciyata. Waye bata miki rai kuma? Yanzu ni zan aika a ce ka zo. Ka ce ba za ka zo ba? Kuma har ka zage ni cikin al'ummarka? Ni in jiwa an kishi daɗi, an kishi daɗi, an kishi daɗi. Allah ya ja zamaninki. Ai a gida ke ce sarauniya, ke ce sarkin. Ni din banza ni din wafi, waye ni? Haba Allah ya huci zuciyarki. Ke bari ma ki gani. Ba dai sarautar bace, bari ma ki gani. Wannan sarauta gashi. Na baki ita. Ai a gida ke ce sarauniya. Allah ya huci zuciyarki. Ni abin da kika ce miki ne. In dai dan ki samu kwanciyar hankali ne. Hakan ba yana nuna na huce ba ne. Allah. Ga mata nan. Me ciki? Me ciki? Wallahi ba ni. Me ciki? Nace ma wallahi ba ni. Yaya? Kai! Haba yaran nan ƴaƴana. Me ya kai kuma da jifa? In banda abun kuma na yara, menene anan da za ku yi ta jifa kuna kaɗo da ɗan itaciya? Ina laifin ma ku ɗebi wanda ya yi? Baba, kai na ka awanne. To. Me nawa? Gona ta ce fa. Dama akwai mai gonar? Gane mun hanya dai. A filin Allah. Bishiyar Allah. To, ‘ya'yan bishiyan ma na Allah. Baba kai ka isa ka halicci bishiya ne? Wannan bishiyar na Allah ne, dole za mu yi abin da muke so. gaya mai. Shi ne kawai. Wato ni za kuwa rashin kunya? Har ma kuna cewa bishiyar Allah filin na Allah? Ya kamata ku sani fa, wannan gona ta ce. Ina laifin ma ku ɗauki 'ya'yan itacen da ya nuna ku ci. Amma kuna ta kaɗo su ƙasa. Baba, bari ka ji. Wallahi baba in baka bar nan ba, wallahi za ka yaba wa aya zaki. Ni kake taɓawa ka faɗa? An taba ka tsohon najadu. Ni kake gaya haka? Kai ne tsohon najadu. Baba, ka gan mu nan? Wallahi idan mu ma ɗan karen duka a wannan ƙauyen mu kwana lafiya, ba abin da ya shafe mu wallahi. Sarai! Kuma ka ga bishiyar nan? Yanzu muka fara jifanta. Wallahi. Yanzu nan za mu fara. A gaban gidanka. Ai ba komai. Na san labari zai maimaita kansa dama. Dini, kana da saurin dutse? Gashi. Yawa. Me zaka da shi? Ina so in saita tsohon nan ne, ina so ya gane mu tsagero ne. Allah kuwa. Haba liyaliya. Tsoho ne fa. Tsohon ka ne? Kuma haka ne gaskiya. A to ba tsohon ka mu ba tsohon ba. Ai!
Wato ni kuka jefa da dan koko? Ni kuka jefa da dan koko? Allah ya fi ku. In Allah ya so ya yadda sai kun ga abin da zai faru da ku. Taɓa ganin malalatan yara, tsinannu irin waɗannan yaran ba. Hai! Na kawo masa, ‘yar fulani, haba ‘yar fullo, ana ta magana ‘yar fulani kawo masa, ‘yar fulani kawo nono, in babu nono kawo masa, ‘yar fulani kawo nono. Me? Yar fullo ana ta miki magana kin kike tsaya. Ni din nan da kike gani duk garin nan babu wata yarinya da ta burge ni. Naji ina kaunarta, naji ina santa, naji zan iya aurenta, naji ina mararanta a cikin birnin zuciyata sai ke. Ko ba haka bane? Haka ni kuma bari in gaya miki ni akan san ki daga nan har shaga mu zan tafi a kafa. Kai abokina kan kat in gaya miki zan iya mutuwa akan san ki. A'a abokina mutuwa fa kace. To kai ƙarya ne? Haka ne. To Kai, ana ka akai? Mutumana, ba tare ka, ko kai ka tare shi? To. Abi kai ga nan ba ai. Ina masibar sanki ba za ki gane ba ne. Wallahi. Kai, bari in gaya maka yanzu fa kan angulu ta waye. Muna iya bambanta buri da mutum ka gane ko? Abokina yanzu ba kai ne gurin. Wallahi da kai take. Haba. Ai sai dai a kira ni da zaki. Wallahi tan. Shi yasa ya kake mata waka kullu ai. Ya wela ne. Dan Allah kun ishe mu kun zo kuna cika mana kunni a kofar gida lafiya. Haka ne abokina. Kakka bata mata rai saboda ina son ka wallahi. Yawwa, yan fulani. Abokina? Na'am. Ga wannan tsohon najadin nan. Kai? Kai. Kakan nawa ne tsoho? Na jadu? Subhanallah akwai matsala. Ke? Su waye waɗannan? Wallahi in gaya maka kaka ina tafiya a hanya suka dinga bi na sun zo sun tsare ni sun hana ni zuwa aikan da aka. Anya ba ku bane wanda na haɗu da su a gona suka min rashin kunya? Baba ba mu bane. To me ya kawo ku? Mun do yanzu maganar auren ta ne mu kasa zaki. To madalla. Kaga ni gurgu ne mai tsoron Allah. Ni kuma makaho ne mai nema a gurin Allah. Haka ne. Don haka sai ku jira ni ko? Zan shiga gida in fito in zo in karɓi sadakin. Yawwa. To mun gode. Yawwa. Ka san wannan tsohon ya shiga? Mun shigar da shi. Ciki. Karbillan kawo nana, karbillan kawo nana. Dalla da famun baki. Ke san yadda nake son ki nake kawo sadaki. Allah ya ja zamanin sarki. Me ke tafa da kai tsoho? Allah ya ja zamanin sarki. Na kawo ƙarar liyaliya ne. Na same su a gonata. Suna ta mun barna. Ba cin 'ya'yan itatuwan shine damuwata ba. Barnar da suke mun a cikin gonar. Bayan haka na musu magana. Sai suka mun rashin kunya. Duk da haka dai na kyale su saboda ina tunanin yaran zamani ne. Na tafi sai suka ɗauki danko
suka jefan da shi. Na dawo gida na zo na tarar da su da 'yata wacce take mazaunin jika a gare ni, ga ta nan suna ta damunta. To ganin haka sai naga abin yayi yawa, naga to bari na kawo ƙara wajen mai martaba. Na san in Allah ya so ya yarda za a ɗau mataki a kai. To wannan shine dalilin da ya sa na zo. Dattijo, na ji kukanka, kuma ina mai tabbatar maka da cewa fada za ta share maka hawayenka. Godiya nake mai martaba. Daga yanzu, kun ce daga yau, haka ba zai sake faruwa a kanka ba, kuma ba zai sake faruwa a kan wannan yar kyakkyawar jikata ba. Godiya nake. Sannan kuma ba zai sake faruwa a kan al'ummata ta wannan gari ba. Kaf! Allah ku ci zuciyar sarki. Ko ba haka ba? Maganar ka dutse. Waziri. Allah shi taimake ka. Wane ne uban wannan yaro? Ai dan gidan Garba mai makara ne marigayi. Haka ne. Lallai Hausawa sun yi gaskiya. Barewa ba za ta yi gudu ɗan terarrafe ba. Ai mahaifin yaron nan, lokacin mahaifina yana mulki, shi ya kore shi saboda yana biye-biyen matan aure. Ba iya su Allah ya zamanin ka. Wannan yaron liyaliya an daɗe ana kawo ƙaransa wurina domin ya addabi mutanen garin nan ba kaɗan ba yaron nan. Ba shi da kunya. Wambai. Allah ya zamanin ka. Shi ne baka faɗa min tuntuni ba? Ranka da Allah ya zamanin ka. Bakin na wanda ya nauyi. Ina roƙon amin abuwa. To kar a sake haka. Allah da bara sake. Dattijo, a tashi a tafi gida, haka ba zai sake faruwa ba. Godiya nake. Bayan haka, ina so in sanar da kai cewa furen da ka shuka a gidanka ta girma, ta ƙosa, kuma mai martaba yana mararinta. Sauran bayani kuma dattijo, ka ja bakin waziri. An gama ran kai dade. An gama ran kai dade. Dattijo, za ka ji sako daga gare ni bayan an tashi a fada. A tashi a tafi tsoho. Godiya nake mai martaba. Allah ya ƙara daraja. ‘Yar Fulani, na shiga shauki na ƙauna da begenki. Soyayyarki ta shiga cikin muƙwallatan magudanan kwararren birnin zuciyata. Sanki nake kamar me. Mai martaba, wannan kalaman taka ai sai ka sa in dinga jin kunyanka. Allah. Allah. To ai wannan kalamomi da kika ji ina zuba miki. Kalamomi ne na soyayya irin na zamani. Allah. Allah. Kin gani nan? Ni ne masoyi number 1. Allah. Ai na iya soyayya. Ai, ka iya. Fulani? Yar kyakkyawa. Yar kyakkyawa. Ja, kuli. Ja, kuli.
wanda ita soyayya haka ranka ya Okay. Ai wannan ya yi kyau. Allah shi taimake ku. Yana da kyau. Yana da kyau. A ci gaba. Kai, zo. Waye kai? ni ne suna na liyaliya saurayin fullo. Saurayin wa? Me ka gani da ka zo nan da kake liƙa me ka gani? Ranka dade naga kana mata ca kulkule ca kulkule ca kulkule ca kulkule. Yanzu me ka gani? Me ka gani? Ban ga komai ba. Ka saurare ni da kyau. Kar in ji, kar in gani. Bakin ka kyau. Barnan, shi ya ka tafi. Ya ci dan talakawa kawai. Ci gaba daga inda muka tsaya. Dini, Na'am. ka ga matar sarkin nan? Na ganta. Cikin ta kwajaja kamar na masu kabilun nan masu sai da garin kwaki. Ya mare kenan fa. Liya ni kake zagi? Ni fa ban ce ba kugun ke zubin kura ba fa. Ko? Me martaba! Me martaba! Fito fito! Me martaba! Zo zo wallahi! Me faru? Liya ne ya zo har gida yana zagi na wai katon ciki na kamar na kabilan nan masu sai da garin kwaki wai da kugu na kamar na kura. Kai, haka ya faɗa miki? Gaskiya ni a ɗauka min mataki. Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki zan yi bincike. In na tabbatar da wannan abu ko zan ɗauki mataki. Ranka shi daɗe, an zo daidai gurin. Kamata ya yi wannan yaron a bani dama ɗaya tak in rokatse mai kai. Kai ka mishi. Na gaya maka ba na san irin wannan kinibibi iya yi da feleke irin naka ba. Ya zagi matar sarki kuma sarauniya wallahi ba za a bashi. Yanzu ne mai martaba zai nuna yana kaunar ki. Muddin a matsayin shi kina sarauniya wani ya zo ya wannan ya leka matar sarki wallahi ba za mu lamunci. Kai ka mun shiru. Ba za mu lamunci. Na ce ka mun shiru ko? Dan kawai kana dan uwanta. Na barka kana shigowa gida za ka rika mun azarbabi kana min iya yi kana min feleke kana min kinibibi. Dama ɗaya tak nake jira ka bari na roka tsaye wannan yaron kai ba zai yi ba. Ba za a yi haka ba. Gaskiya nake faɗa maka yaron nan kamata yayi ka ban dama a harbe shi. Ba za a yi haka ba. Ke sarauniya kwantar da hankali. Ina garin nan wani ba zai zo ya ci mutuncin ki ba. Zan ɗauki mataki. Kawai za abin da nake so ki koma ki je ki huta a gida. A can fa ya tsaya har cikin gidana ya zo yana zagi na. Ki kwantar da hankali ki magana nan ta wuce ko? Kuma wallahi shawara nake baki muddin mai martaba bai dau mataki ba in kin shiga ke dauki mataki akan mai martaba. Kai! Amma dai wannan yaron yayi rashin da'a harbe shi. Aka tashi nace. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake. To wannan abu da na maka gargadi ne da jan kunni. Da gargadi kar ka sake irin maimaita irin wannan abu. Kar ka ga wai na baka matsayin maji daɗi na farko. Saboda kana matsayin dan uwan matata. Wallahi zan karɓi wannan matsayi. Kuma in hana ka shigowa gidan nan. Amma ranka shi dade yaro ya leka matar sarki hukuncin kisa ne fa a kansa. In ji uban wa. Kai kake kawo duk abin da yake faruwa kai kake kawo mata kuɗi da iya yi a gida sai ka ce mace kai ba za ka kwantar da tarzoma an ta tashi ba sai da karkar ruru ta a gida ba ka so ga muna zaman lafiya Allah shi in ka saki za ka sha mamaki Allah tashi ka Allah shi bar na ka wannan bai kyauta ba. kai ina za ka shiga ko fita
jefa kanka cikin man gyada ba mai sanyi ba za kai bayani sai in jikinka bai sami ba. Na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki. Da a yankari ne ta yi kyau da matar gwanki amma ban ce mata kugunta mai zubin kura. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, lalala ba ne na kalli matar sarki. Lalle ko yaro yau za ka kai abun da ka ɗauko, kudan da sai marke da ɓangaren katako. Tunda ni za ka yi wasanni da dusar koko, da yau da gobe da jibi ba za ka fan a gida ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki. Ko ga gasa akwai ba bayanin wuni da kai tun baya, ka sani a fushi bayi manta zanen kwarya. Yanzu zane jikar da za ta zamge magarya, in ya gale da ko da biredi bai daɗi ba. Batun jikon nan da kai wa bishiya ta yi bawo, na ga kazar da ka samu goro ba ta dawo. Za na fara gyaɗan nan saboda tsadar bawo, in kunce kulli ba shawara nake nema ba. Dakata da batun nan da Allah can zo hira, ni shugaba ne ai ba fada nake nema ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, lalala wa ne na kalli matar sarki. Ban fahimta ba wai me ake nufi ne sarki, yaya sai ya bayani kana taɓa mai birki. Tuntunin dama na daɗe ina ta mafarkin akwai abin da yake kai ya zo da ban gano ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, lalala wa ne na kalli matar sarki. A'a wato bayanin da yake nufi akwai wata rana ne da wanwai da waziri za mu taron suna, sai kwatsam na ga kaza baka tana kallo na, dai shiru na yi zugun na waiwaya bayana, da san magauta kuma sun daɗe suna nema na. To a sa'in kuma goruba tana hannu sai na jefi kazar ba wai yana nufin komai ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, lalala wa ne na kalli matar. Jama'a na tsayar da batun nan ku daina zargin ɗana, yana da tarbiyya kar a dagula mai suna. Zo ta honan dan baba marmako ta waje na, ku jala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, ku jala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, lalala wa ne na kalli matar sarki. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, ku jala yaro ba shi ya kalli matata ba.